أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mun yi niyya yau za mu fara littafin iziya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sire muna, ya fahimtar da mu faɗi daidai, inda Allah ya ƙaddara aka yi kuskure muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya yafe muna kurakuran da muka yi, shi fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka faɗa da kuskure Allah ya shaye shi ga zuciyar masu sauraro. Malam ya fara da bismillahir rahmanir rahim, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu amrin zibalin lam yumda bi bismillah fa huwa abtar. Shi yasa duka malami in zai fara wani abu sai ya fara da bismillah. Manzon Allah ce duk wani abu mai muhimmanci ya an ka fara shi ba da bismillah ba, wannan abu wato mai yankakken albarka ne. Malai ci gaba cewa alhamdulillah, godiya sun ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu gaba ɗai. Wa ashhadu, na shaida Allah ilaha illallah, ba abin bauta ma da gaskiya bautar ta amfane shi sai Allah. Akwai abubuwan bauta da ake bauta ma, amma wannan bauta ba ta amfanin masu ita. Abin bauta wanda ake bauta ma bautar ta amfani mai bautar sai Allah shi kadai ne. Wahdahu, shi kadai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida anna muhammadan, lalle annabi muhammadu abduhu bawan shi ne, wa rasuluhu manzon shi ne, sallallahu alaihi wa sallama. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sun tabbata a gare shi, su ƙara tabbata a gare shi. Wa ala sa'iril anbiya, kuma tsira da amincin nan Allah su tabbata ga sauran annabawa, wal mursalina, da manzanni, wa ali kullin, da alayen kowane ɗaya daga cikin annabawa da mursalli din, amincin Allah ya tabbata a gare su. Wattabi'ina lahum, da masu bi gare su, amincin Allah wato ya tabbata ga masu bin annabawa din bi ihsanin da kyautatawa ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Amma ba'd, bayan haka, fa yaqulu al-abdul faqiru, bawa wato mabukaci, talaka ilallahi, mai bukata zuwa ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Wani bawa ne talaka mai bukata zuwa ga Allah? Shine Abul Hasan, uban Hasan Ali, shine Ali al-Maliki, ba Maliki kenan, mazhaban Malikiya yake bi, akan ta ne yayi wannan littafi. Ash-Shaziliyu, ba Shazili kenan, jingina zuwa ga ɗariƙa Shaziliya. Gafar Allahu lahu, Allah shi gafarta masa, wali walidaihi, kuma ya gafarta ma mahaifansa, wa mashayikhi, ya gafarta ma malamansa, wa ikhwanihi, da yan uwansa, wa sa'iri ahli sunna, da dukkan ahli sunna duk inda suke a ahli sunna al-muhammadiyya, da sauran ma'abuta sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duka Allah shi gafarta musu. Mala yayi ma kowa addu'a inda musulmi ne. Hazihi muqaddimatun, wannan wata abin gabatarwa ce, fi masa'ila, a cikin mas'aloli min al'ibadati, na ibada. Zai gabatar da wannan ƙwarya-ƙwaryar littafiya zuwa wato dangane da mas'aloli na ibada, wa gairi zalika, da wani wato wannan kenan mu'amala. Bayan ibada da mu'amala tsakanin mutane duka zai yi bayani gurgudan iko. Ya yi wannan littafi ne ala mazhabil imami Malik, bisa ga mazhabar imamu Malik, Malik ibn Anas, Malik dan Anas rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ji kansa, ya gafarta masa. Liyan tafi'a bi halwul danu, Malik ya ce ya yi wannan littafi ne domin yara su amfana da shi, kamar yadda muke faɗa karatun wannan da muke yi, wato na yara ne da mata da waɗanda suka yi kama da su. Muna fata su yi sauraro mai kyau insha Allahu,
zai amfane su. Mala ya ce ya rubuta wani littafi liyan tafi a bihal wuldan domin yara su yi amfani da shi, wa nahawuhum da masu kama da su, kenan wanda ba yara ba ne amma ba su yi karatu ba, to su ma in sun bi wannan littafi zai amfane su, insha Allahu ta'ala in Allah maɗaukakin sarki ya so. Lakhastuha min kitabi, na rairayo wannan iziya ne na ji tsintota ne cikin wani littafi nawu, al-musamma wanda ake ambato littafin da ake ce ma wato bi umdatis salik. Akwai wani littafi nawu babba da ake ce ma umdatis salis, a cikin shi na rairayo na tsinto wannan iziya na hiddota da cikinta in shi Malam Ali, kuma na yi shi ne shi wancan littafi ala mazhabin imam maliki, bisa ga mazhabar imam malik. Na yi shi fil ibadati a cikin ibadu wa gairi zalika da wani wannan minil mu'amalati na mu'amalatin din bai rubuci. Wasan maituha, na ambaci wato wannan littafi, ita wannan iziya na ambace ta bil muqaddimatul izziya, cewa abin gabatarsuwa kuma izziya din nan jinginawa ne zuwa ga anguwar da malam yake zaune a alƙahira, anguwar da yake zaune ra'as sawiqatul izzi, kenan sawiqatul izzi sunan anguwar da malam yake zaune ne a alƙahira, sai ya jingina izziyar tashi zuwa ga ya jingina wannan littafin ya ta cewa ita izziya ce, kuma a ce kana zamne a tallaje ka ce hadhihi muqaddimatu tallajiyya. A yanzu doktor malam kwari ta gina yake sai ce wato muqaddimatu kwari ta giya. Haza ala sabilil misal, kenan izziya innan jinginawa ne zuwa ga anguwar da malam yake zamne wanda ya rubuta ita izziya ne. Ya rubuta wannan izziya mu ce tallashiya ko kwartagiya ko mu ce liboriya, misali in libori kake malamin yake zamne ya jingina ne zuwa ga anguwar da yake zamne, wannan misali ya isa. Ya yi wannan littafi lil jama'atul azhariyya, ga jama'a ta azhar, kenan ya da masu kama da su wanda za ta amfani musulmai ba mutanen azhar ɗai ba, ga shi ga ta ga hannun munan Afirka muna ka karantawa. Mustamilatan, wannan littafin ya ta kumshi ala'ada ashara baban, bisa ga babi 11, wato ta kumshi babi 11. Shi kuma idan aka ce babi, duk inda aka shi an ce babi, na'am, to za ka samu akwai fusul a ƙarƙashin babi, babu kaza za ka samu fusul a ƙarƙashin shi. Shi kuma fasalin an ce fasulun, za ka samu masail, ya ƙumshi masail, kenan babi ya ƙumshi fusul, fasulun shi kuma ya ƙumshi masail. Su kuma masail, kowace mas'ala ita kuma ta ƙumshi wato jumal, kowace jumla ita kuma ta ƙumshi wato kalimat, kowace kalma ita kuma ta ƙumshi huruf. Haka abin yake tafiya, ku kiyaye ya ku yara ɗalibai. Na'am, to sai ce babul awwal, wannan shine babi na farko, fit tahara, kuma wannan babi zai yi magana a cikin tsarki. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai cewa wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa mai tsalki daga sama, in ji Allah madaukakin sarki. To alma'u tahuru, ruwa mai tsarki shine ma kana tahiran, wanda ya kasance tsarkakakke fi nafsi cikin kanshi, ruwa ne wanda akan kanshi tsarkakakke ne, mutahhiran li ghairihi, kuma mai tsalkakewa ne ga waninsa, kama ilbahari, kuma ruwan kogi, ruwan isa, wal bi'ri da ruwan rijiya, wal matri da ruwan sama, duk waɗanga ruwa ne masu tsalki, idza lam yatagayyar shay'un min awsafihi salasa,
idan wani abu daga cikin siffofin shi uku ba su canza ba. Idza lam yatagayyar, idan bai shirkita ba, idza lam yatagayyar shay'un min awsafihi, idan wani abu na siffofin shi as-salasa guda uku bai canza ba, bai shirkita ba. Na'am. Siffofin su ne wahiyar launu, shine launin ruwan bai canza ba, kowa san launin ruwa launin su wato sananne ne ga mutane, su baka ce musu baƙaƙe, baka ce musu farare, baka ce musu shashaye. Launin ruwa wato sananne ne ga wanda ya san ruwa, da kaga ruwa sun yi sha to akwai abin da ya shiga ciki, in kaga sun yi baki akwai abin da ya shiga ciki, in kaga sun yi fari akwai abin da ya shiga ciki. Su kama ba su da kular nasu wanda za a ce gashi cikin waɗannan kular da mutane suka sani, su suna da nasu kular wanda an san su da shi. In kaga ruwa sun yi farare to akwai wani abun da ya shiga ciki, asalan ba farare ba ne. Na'am. In kaga ruwa sun yi tsanwa, asalan ruwa kularkinsu ba tsanwa ba ne, akwai abin da ya shiga ciki. Shi ne wahiyar launu, in kaga launin su ya canza, wa ta'amu ko ɗanɗanon su ya canza. Ruwa ga yadda suke su ba su da ɗwaci, ba su da zaƙi, ba su da bauri, ba su da nyami. In kashi ɗaya cikin wannan ga ruwa to shiga ya yi. Warrihu, haka nan iska, ruwa ba su da ƙamshi, ba su da ɗai kashi wari, duka ba su da wannan. In kashi ɗaya cikin wannan ga ruwa to shiga ya yi. Bima yanfakku anhu galiban, to in sun ka canjin launin nasu ya canza, ko ɗanɗanonsu ko iskansu ga abin da yana rabuwa da su a wato ga mahi yawa, ba abu ne wanda yake tabbatacce ne tare da su ba, a wannan abu rababbe shike game da su, da an ji shi cikinsu to shiga na yayi. Ga asalan suna rabuwa da shi ba tare suke ba. Kalla bane kamar nono, da ka ji nono cikin ruwa to ka tabbata shiga yayi, asalan babu nono tare da ruwa. Wal asali, haka nan zuma, in ka shi wato zaƙi na zuma ko ka ga alamunta wato bisa ruwa, shiga ta yi, ruwa ba tare suke da zuma ba. Wal bauli, haka nan hitsari, wal azra da kashi. Fa in tagayyara shay'un min awsafi salasa, idan ɗaya daga cikin siffofin nan nashi uku sun ka canza, bima zikira da wannan abu da aka ambata, ruwa sun shiga ko kullu ko wani abu, wani da abin da ya kama da shi, to fala yasihu alwudu'u minhu, arwala ba ta inganta da wannan ruwa da farau ya shiga ciki, ko zuma ta shiga ciki, ko nono ya shiga ciki, da abin da ya kama da wannan. Waral gusulu, haka nan wanka na janaba bai inganta da wannan ruwa, duk inda kashi ya ambaci gusul nan to wanka na janaba yake nuhi. Wal istinja, haka nan wannan ruwa ba su yin tsalki, ka yi kashi ko ka yi tsari ka yi tsalki da su, ba su yi. Wal mutagayyiru bitahiri, ruwan da sun ka shirkita ko da abu mai tsalki, tahirun masu tsalki ne, idan sun shiga cikin abu mai tsalki to masu tsalki ne. Ruwa sun ka shiga cikin kullu ya shiga cikin ruwa kai, ko a ce petrol ya shiga ciki, ko zuma ta shiga ciki, ko nono ya shiga ciki, to sun canza, yanzu ba su aiki na ibada, amma suna aiki na al'ada, ana iya sha, ana iya dahuwa da su. Kenan tahirun mai tsalki ne wannan ruwa, amma gairu tahurin ba mai tsalkakewa ba ne. Gairu tahurin ba mai tsalkakewa ba ne. Da aka ce tahurin wato, ya aka ce tahurin wato mai tsalkakewa, amma ka ce kai ma ta'un damma tahurun, kenan mai tsalki ne. Amma tahurin da yake gairu ne ya zama mudafa gare shi, tahur wato mai tsalkakewa. Kamar ka ce wudu alwala, amma in ka ce wadu'u ruwan alwala. Kamar ka ce as-sufur sahur kenan su, amma in ka ce as-sahur wato abincin da ake safur da shi. Na'am. In ka ce al-futur kari kenan, amma fa in ka nema tawassali sama, al-futur ainihin abincin da ake ci wajen kari, to shine wannan. Akwai yan uwansu da dama, shine wato shine wannan. Na'am. Yanzu mai tsalkakewa kenan. Yusta'amalu, ana aiki da shi wato fil adati, a cikin al'ada tunda yana da tsalki, amma wala yusta'amalu
ba a aiki da shi fil ibadati a cikin ibada. Wal mutagayyir bin najisi najisun, amma ruwan da sun ka cuɗanya da najasa, to su sun wannan ruwa sun zama najasa. La yusta'malu fi shay'in min al'adati, ba aiki da su cikin wani abu na al'ada, kamar ba a shan su, ba a dahuwa da su, ba a wanki da su, ba a yin wani abu duka. Wala fi shay'in min al'ibadati, bale kuma a yi aiki da su cikin wani abu na ibada. Wa idza tagayyara bima huwa min qararihi, amma in ruwa sun ka shirkita sun ka canza da wani abu wanda yake daga matabbacin wurin ne, kat turabi, kamar ruwa sun ka taru ga wani wuri, ƙasa baka ce ruwa sun kai baki, ko sha ce sun kai sha, ko ƙasa tana da gishiri, ga asalin ƙasar wurin tana da gishiri, sai aka yi ruwan sama sun ka taru da yawa amma sun yi gishiri, ko tana da kanwa, ruwan sun ka taru tafki ne gashi babban ruwan sama ne sun ka zuba amma suna da kanwa, to wannan bai cuta musu da komi, wannan bai ɗebe musu tsalkinsu, suna nan da tsalkinsu. Shi yasa ya ce kattura bai kamar ƙasa launinta sun kai launinta, walmihi ko gishiri, wan nura ko kwarmata ko ƙasar wurin fara ce sun kai fari, awi ma ta wallada minhu, ko suka garwaye da abin da ya haihu daga wurin, wato saboda daɗewa abin da ya haihu daga ruwan, katta hulubi, kamar gamsa kuka in ruwa sun ka daɗe ba su da yawa, wani abu tsanwa na lullube su, to ko da wannan abu tsanwa ya lullube su kana iya wato ture shi ka ɗibi ruwan ka yi amfani da su, wannan kasancewa sun yi wannan tsanwa bai ɗebe musu tsalki ba. Aw bi tulil mukusi, ko kuma saboda tsawon daɗewa sun daɗe ga wurin, tafki ne sun daɗe wurin, sun yi wani canzawa na gamsa kuka, wannan ba la yadurruka fa innahu la yadurru, wannan bai cutarwa. Wa yusta'malu, ana aiki da shi bil ada cikin al'ada wal ibadati da ibada. Nan za mu dakata insha Allah.